a koda yaushe ana magana mutane ana sayar da ƙuri'un mutane ba su san yancinsa ba. Cewa jiki magayi. Yanzu ai mu an waye gari an kai lokacin da jikinmu ya faɗa mana. Kana ganin siyan kuri'a ko a baka cikin cincin da sai an bayar dawo shekara 4 za a sake wayarka. EFCC kenan su ma an siyasantar da su kenan. To in EFCC yau ba ma sai an je da nisa ba. Ki faɗa min ɗan APC ɗaya da yake hannunsu da sunan suna zarge-zargen su. To ɗayan APC zai yi ba ko na gwamnati kenan ko. Akwai jita-jita da ake ta raɗin cewa EFCC ta tambayi kotu da ta a ƙwace wasu daga cikin kadarorin Abubakar Malami. Ya batun yake? Lallai to suna nan ai aboki ga tunda yana nan ga yanar gizo kowa sai yadda abun yake. Tunda kamar da nace miki in dai za a bi haraka ta rule of law due process duk ba laifi bane. Amma kusan abubuwan da aka kwace a hannun Abubakar Malami akwai abubuwan da ya mallake su tun kamin ma zama senior advocate da Najeriya. Wani kira za ka yi wa jama'an Najeriya musamman ma 'yan yankinka? Mu jira lokaci mu zama mutane masu tarbiyya. Duk jam'iyyar ADC jam'iyya ce da take karantar da tarbiyya tun daga matakin mulki, matakin mu'amala yau da kullum. Duk shugabannin manyan yana tabbatar mana duk abin da zamu yi kan mutunci babu zage-zagen shugabanni. Ko duniya Allah na son wanda ake cutarwa Allah ke son ya taimaka.